kamar yadda muka sha faɗa kana a guri makwabcinku ya rasu ya bar 'ya'ya mata 2 3 4 da yana da rai yana killace kayansa ba sa talla ba sa komai Allah yana karɓar ransa abinda za su ciye wahala dole uwar ta rasa yadda za ta koma ɗora masu talla kuma makwabta kuna kallo yau 'ya'yan wani ita ce da kwaiwa a waje yau 'yan wani ita ce da gyaɗa a waje yau 'yan wani ita ce da taliya da fadika an fita da ita aje a sayar a'a to ba a idan mu ba ke zo me muke gani haka zaki ka wani guri ne za a yi walima a'a talla za ni sayarwa talla to me ya faru tun tsakani da Allah ba mu da abinci kuma maman mu an tsaya ba abu kaza dan haka dole wannan za a dora a je a ci abinci haka ne to shikenan sai ka kama baka abin sai ka tattara mutanen unguwa makwabta a zo a haɗu kai to ga wani bala'i fa wallahi in ba mu magana akan shi ba mu ma sai Allah ya jarabci namu ƴaƴan ranar da ba mu wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida dole mu haɗu mu jawo mu duba mu ci ga ƴaƴan wannan sun fara talla kai wani ka rike wanci a matsayin ƴa da zaka kula da ita makarantarta menene nata alal akalla in ba za ka iya biyan makarantarta ba rike islamiyyarta hana ta talla kula da suturarta da abincinta a samu wani shi kuma da wani su karan makarantarta kai kuma tana gidanka ga ta kusa da abin nan kai kuma wani ɗauki wanci to lokacin ne kai kuma abin da kuka yi kamata dinu tudan kuna mutuwa Allah zai wakiltar da wanda za su zo su kula da 'ya'yanku kana dai jin bawan Allah na cikin suratul kahfi wanda ya aje duke ya ce Allah ga ajiya nan na baka wanda shine annabi Khadir da shi da annabi Musa da suka zo Allah ya turo su shi aka ba ajiya ku je ku gyara ga can za ta faɗi in ta bayyana mutanen gari za su kwashe kuma ubanta ya ba ajiya Allah daga cikin usulubin da yasa me yasa Allah ya kula da 'ya'yan wa kana abuhuma salihah baban su mutumin arziki ne mutumin kwarai amma ka zama mutumin banza nafsi ba wanda ka sani kai sai 'ya'yanka ba abin da ya dame ka da 'ya'yan makwabcinka an yi ko ba yi ba haka akwai katuwar matsala